Maraba zuwa tashar Hausa. Idan har wannan shine zuwan ka na farko, ka danna mana subscribe. Jerin mataye guda 10 waɗanda suka yi rawar iskanci wato rawar banza a cikin wannan waka ta adogwanja mai taken suna chess, wacce yake cewa a sosa bayana yana mun ciwo.
shi aguna guba yake. Na rasa gane daɗin sani kamar cimin diddige yake. Yaushe sa'a ta za ta kama so daɗin shi in sani. Ashwaju Ta gaba shi ne kasar mu ta yi nofar gaba. Ta gaba shi ne gaba. Tinubu ne jagoran gaba. Ta gaba shi ne gaba. Buhari da ba ta gaba. Ta gaba shi ne gaba. Shi ko ta gaba sai gaba. Ta gaba shi ne gaba. Delegate da bana nofar gaba. Ta gaba shi ne gaba. Dan siyasa shi ne gaba. Ta gaba shi ne gaba. APC. Ta gaba shi ne gaba. PDP ta wunsila. Ta gaba shi ne gaba. Masu kwando ba sa kula. Ta gaba shi ne gaba. Yan bakin ciki jarin jila. Ta gaba shi ne gaba. No walwala. Ta gaba shi ne gaba. Gwamna Masari ya ce in faɗa. Ta gaba shi ne gaba. Tabbatar muku mai kwangyada. Ta gaba shi ne gaba. Da lata amana guda. Ta gaba shi ne gaba. Ta gaba shi ne ai. Ta gaba shi ne gaba. Shugaban kasa ta amana fada. Ta gaba shi ne Buhari gaba. shugaba na kasa na fada. Ta gaba shi ne gaba. Shugaban fati na fada. Ta gaba shi ne gaba. Lahi Adamu ma na fada. Ta gaba shi ne Har da gaba. san oli na Legas ashe. Ta gaba shi ne gaba.